Assalamu alaikum wa rahmatullahi uwana musulmai. Ina makuwa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya yafe wa zunubanmu da kurakuranmu baki ɗaya. Dukanmu masu laifi ne, kuma Allah shine gafurur rahim. Kuma Allah da ya halicci bawa, subhanallah, ya halicce shi ne don ya mai laifi, ya nemi yafiyarsa, saboda shi ne malikan mulku. In ya nemi yafiyarsa zai yafe mashi, amma kuma karka yawan, yani subhanallah, karka zama mai yawan zunubi. Magana ta guda ɗaya ce, ni ban fiye magana ba kuma akan komai nake yin magana. Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ja ma yar ku kunne, ku ja ma yar ku kunne, ku ja ma yar ku kunne, ku ja ma yar ku kunne. Rama, ki shiga hankalinki. Akwai shirman da ba a yin shi a duniya. Mata kafin ke dubinki sun zo sun wuce, dubinki sun zo sun wuce, kuma har gobe haifa ake, har gobe haifa ake, ba ki da abin da za ki nuna. Ni ban taba da na sanin yin fim ba, amma yau na yi da na sanin yin fim, saboda sai an kwatance da ke yar fim ce, sai an kwatance da ke yar fim ce. Mu ba haka muka yi fim ba, kin cuce mu. Kuma tsakaninmu da ke Allah ya isa, wallahi tsakaninmu da ke sai Allah ya isa. Kuma duk wanda ya ƙara sa ki a fim, albarkacin manzon Allah sai fim ɗin nan ya faɗi. Rama, in Allah ya yarda an gama jin sunanki a duniya. Wallahi ke gurɓatacciyar halitta ce a cikin halitta. Ke ba a ba koyi ba ce ba. It's a shame to you a ce kina musulma, ba ki da wani abun proudin da shi sai tsiraicin ki, wawiya da kikiya irin ki. Ni ina kan yi laikin abu in kin saka, amma kin cuce mu. Wallahi Allah ya isa, wallahi ba za mu taɓa yafe miki ko wallahi. Duk wani musulmin duniya ya miki Allah ya isa. Kin ji kunya wallahi, tsir da halinki.